Ayo. Ayo. Samun nan ba. Let's go. Ka ji ƙato. Fege baki. Dole, na ɗan kike wata rahin kunya fitsararriya. A yi kanwa wannan ɗan daban ce ɗan iskan nan. Yayan ki ai mun zauna da shi a Lagos. Abin da baya. Sai da wiwi, sai da taba. Ɗan gwari. Ya ka. Kana da hankali. Ayo. Kai rashin hankali. Gaskiya ce dole mu faɗa. Dan sane, dan sai da wiwi, dan taba. Abin da baya. Duk gidan ku ɗan is. Ni ɗan iska? Ka ɗaga shi ka nuna Allah ka buga. Ayo.